Tofa babbar magana. Yanzu haka dai rikici ya barke a kafafen sada zumunta kan soyayyar Fati Nijar da wani jarumin TikTok mai suna Usaini mai wuta da aljanna. Tabbas yanzu haka dai muna dauke da wannan zazzafan labari kan irin yadda jaruman masana'antar Kannywood da ma jaruman TikTok suka gano gaskiya dangane da wannan al'amari tare da bankaɗo wannan ɓoyayyen sirri wanda ba kowa ne ya san da shi ba. Yanzu haka dai masu sauraro sai ku gyara zama da biyu mu har zuwa ƙarshen wannan bidiyon don jin zazzafar hirar da aka tattauna tsakanin Fati Nijar ɗin da kuma Usaini mai wuta da aljanna a kafafen sada zumunta musamman ma a wannan manhajar ta TikTok. Hakan ya tabbatarwa da jaruman masana'antar Kannywood ɗin cewa Fati Nijar ba tana yin wannan soyayya ne a ɓoye, sai dai amma ba kowa ne ya san tana gudanar da wannan soyayya ba. Sannan kuma ta fito ta bayyana wa duniya cewa ita ba ta so kuma ba a santa. Tabbas yanzu haka dai gaskiya ta yi halinta sakamakon kasancewar irin yadda aka gano zazzafar hirar tasu a kafafen sada zumunta na yawo a TikTok. Hakan kuma ya tabbatar wa da al'umma cewa tabbas an jima ana ƙulla wannan soyayya tsakanin Fati Nijar da kuma Usaini mai wuta da aljanna wanda aka fi sani da Dr. Usaini. To yanzu haka dai masu sauraro sai ku gyara zama don kawo muku kaɗan daga cikin zazzafar hirar da aka tattauna har ma aka samu fuskantar juna tsakanin Fati Nijar da kuma Dr. Usainin. Tabbas amma muna mai ƙara tunatar muku kafin jin wannan zazzafar hirar wacce muke ɗauke da ita. Idan har wannan ya zama na shine zuwanku na farko wannan shafin namu mai albarka na Zalla TV, ku daure ku je ku danna mana subscribing ɗin da ƙararrawar ta sanarwa don samun ingantattun labaranmu da kuma kanun cikakkun labarai da ma zafafan bidiyoyi wanda za mu ke ci gaba da kawo muku da zarar mun ɗora. Ga cikakken rahoton a yanzu haka sai ku saurara. Ikon Allah. Anya da gaske kake kuwa. Ya kake kina lafiya? Wannan shine lafiya da alhamdulillah. Wannan shine karo na farko da zan ce ya dai? Na gani na shiga wannan TikTok na gan ka live. Na ce kamar na gane ka. Da na shiga kuma sai na gane ta angon Fati Nijar na ce to yaushe aka kulla wannan soyayya ban sani ba. Kana so na baka gaya mun ma. amma ba kya Yaushe ka fara so na? Na? A ba kya duba private naki. Ban ga duba ba gaskiya. That is why I think yau kusan sati biyu kenan gashi nan ma baki ji mutane fara baya cewa kin yi responding is hardly a ce baki ga sakona ba, kawai dai just na baki uzuri ne saboda you have commitment kin gane, kuma ne kina receiving a lot of message, so na abin kawai shi na kalla sai na ce to ni ma a matsayina na duk wani reasonable mutum dole zaka ba shi uzuri duba da yanayin rayuwa. To shine kawai dalilin da yasa kika ga da na miki DM so biyu ban ƙara magana ba, kashi kenan na rufe wannan kes. Amma da ma yau da na zo ina live kuma asali ma kika duba topic ɗina ba ma magana bane akan wannan, but kawai mutane ne kaman suna da sauri ko kuma wani labari ne sai suke cewa to yaya ne ta amshi sakonka ko sauransu. So ni dai kawai na tura wannan sako din guda biyu kawai na ci gaba da addu'a ban yi tunanin kawai a wannan da ke zo kai Sako ka tura mu? Na tura miki sako na private ɗinki so biyu kenan. Na soyayya ne? To ni ina son gane ina ta kulla soyayya na gana ta ci an gwan Fati Nijar ban gane. Idan da a ce kin
buɗe saƙon tun farko da za ki gane daga inda aka fara. Saboda sallama ce na fara miki, da na yi sallama kuma baki amsa ba. Bayan kwana uku again na ƙara miki bayani kai tsaye, to ga shi ana kusan zan duba zan duba DM ɗin wannan. Okay. To amma idan babu damuwa, tunda kamar ke dole za ki mamaki abu tunda kin ce baki sanya aka yi al'amarin da mutane suke magana aka yi ba. To idan har kina da daman sauraro, ba wani abu ne ni mai tsauri a wajena ba, in iya faɗa miki yanzu mako. Shi kana ta share gumi sai ka ci wanda aka ritsa ba shi da gaskiya. Lafiya kai. Kuma za ki ga hamu kai da sa aka shi. Ni asalin magana. Wani abu ne? Ina ganin ku da haka jifa. To Allah da ya kyauta, kuma Allah ya tabbatar da aure tsakanin wannan soyayya. Tunda har Fati Nijar din ta nuna cewa ita ma ta amince bayan gano gaskiya, tare da bayyana mata irin jinkirin da ya jima yana yi, don ganin cewa ya bayyana mata soyayyarsa a gare ta. Sai gashi cikin ruwan sanyi da kuma sauƙaƙawa kai, Fati Nijar din ta gane gaskiya tare da dukkanin abubuwan da yake shiryawa. To masu sauraro, me za ku iya cewa dangane da wannan zazzafan labarin wanda kuka saurara a yanzu haka, bayan jin kaɗan daga cikin irin tattaunawar da suka yi a live, sakamakon kasancewar irin yadda ta gano gaskiya tare da dukkanin irin abubuwan da ya jima yana amfani da sunata. Babu shakka za ku iya bayyana mana ra'ayinku a comment. Mun gode da kasancewa da mu da kuke yi a kodayaushe a wannan shafin namu mai albarka na Zalla TV.